ake kuma ka Allah ya yi Allah ya sai za a yi a to ai da mai shi ne na ga da kayo shi ne aminu na gona kwanta ni kan da kafan ka jari kai tun da haihuwa kan ku zuba mai wajen kai ku kula da kai ko kuɗi ko iri dan shega tare ruwa kai a kai da kai wanda kwatami samabul a kai ga samabul ne mun a to kai saboda kwana ya kace irin wannan wani abu sai da ran ya sa yadinsa kai bari tukunna sai ya sa yadda na wallahi ajiye min wallahi jiyai sanasa sunan wani abinci wannan uba wallahi duk fadarin su zai da sa Aisha da Nijar wallahi diya wallahi kana da babban kwanta ai ce ka kwanta ka ji kwanta uban wa ce ka ya tofu ya aina kariya ai ce da muka fara neman karkari alqur'ani kwanta wallahi ya ji ba ku kwanta ba kai zo na mu kwanta da aje ai inda ga ne ba yana ne wallahi yana ne ina dole ne mu doke a tunan uban waye kai ku ta buran ka da dai dai kaza ne kayan aikinsa ba ya to me amfani sai yau ba su da amfani wannan yau ba su da amfani masoyansa kawai da ke so gani da kin ga kwanciyar da sai na ga masoyansa kamar mutum goma sai na ga masoyansa kamar mutum goma a sa tambari da tambari da Baba Atis yana cikin wa'annan bai can Baba Atis to kawo babban yaro ba a to kai ana kusa da angon bulki Baba Atis ba bismillah ya tabbata suka ce jami'a Zainab Olli ina ba waya ka mu je zuwa da ne da zai fita a wallahi Hassan ya kada ce wannan ya da tashi shi ne ga wanda da dalilin din nan ma Aisha ta ce a dora ma 500 din nan amma a dauke wannan dutsen daga wajen kayan aikin nan yau da shi kirji da shi kirji mun dauke gide daga wajen kariya ne ta tsaro da ta sa wajen iya wuya ne ta ce da Allah a kawo da shi a da shi kirji gidan wasan ko ina gidan dau wai na kwai ta ina komai da komai kutu ina zuwa an ce a sauke mai wajen da ji online bai da shi wajen kai wanda ya ci watai bai da shi wajen kai
Oli sawai. Mai da hi kai. Na haƙo da hege na ke uban ka ci wata. Bari wannan. Kai. Za a je wai banda malam mama. Wadda uba ice ga jaka guda a ɗebe mai wannan guma-guma. Amma fa ɗaya a ɗora mai mara nauyi suna 300. Ɗora mai mara nauyi wanne. Allah ya bada barka. Kai rike shi kuma ba zai rike ba, shi zai rike ba. Rike shi. Ba ka rike ba. Rike mana. Kai. Ka a samu expensive. La. Haɗu ka haɗa naka? Na shiga uku. Ba gane me ba. Kai da abin da ka gani ina ruwanka. Ina ruwanka da abin da ka gani. Da ruwanka na kuma moga. Da abin da ka gani. Kai. Yawa, jikin mai shi yawa sani. Na? Wai ga miki yanzu ne mai wanka da shi. Na? Gidan. Auto. Ya akwai kwallo gare ku da yamma. Mun san ko da masallacin Juma. Aka kawo naira 100 aka ce a rage mai abu daya. Na ga mutum 3. Dama mutum 10 nake so in gani. Na ga mutum 3. Rage mai jarka. Mutum 3 ne na gansu. Wallahi mutum 3 na gani. Allah ya isa. Mai da ita. Garin Zainab ta zama maino. Ni aikin da aka sa ni kera. Ba ta magana. Dike wani tabbare wa ga Muhammadu. Gaskiya ne sani. Ni kin ga aikin da Sadiq ya sa ni. Ina yi ai. Yan gudun hijira ƙarya kuke. Yan gudun hijira. Katan ne za ki dinga ɗaukawa ba. Ina ɗaukar katan.